Bismillahirrahmanirrahim. Na yi nadama, babi na 53. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗin. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Amma kai na lura wuyar sha'ani ne da kai. Ko sakin jiki da mutane ba ka yi ballantana a yi raha da kai. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Halinka ɗaya yake burge ni yadda aka ce kana da taimakon marasa shi. Da yadda jama'a ke taruwa ƙofar gidanka. A duk lokacin da kake gari kana ba su taimako musamman mata. Bayan haka ba wani hali mai kyau a tattare da kai. Yanzu haka ka ɗauko halin masu jajayen kunnuwa. Don can ƙasar ka tashi wajen dangin uwarka Larabawa. Dan na ji an ce ba sa son baƙaƙen fata ƙyamarsu suke yi. Ko da ubanka ya tafi can ya auri uwarka ya kawo ta nan garin. Haka ta zauna ba ta sakin jiki da mutane, sai dai ta yi shiru tana kallon mutane. Zuba mata idanu kawai yana kallon ta. Da ransa ya fara ɓaci da ita. Ta yaya daga cewa ba zai ci abinci ba ta fara masa masifa har da zagi. Dan shi a wurinsa zaginsa take yi. Tunda bata ce mahaifinsa ba sai dai ubansa. Sai kuma uwarsa madadin ta ce mahaifiya a kufle ya ce. Kiran me kike mini ne? Magana ce mai muhimmanci zuwa anjima za mu tattauna ko zuwa gobe. Ba ni da lokacin ɓatawa tafiya zan yi. Ya ba ta amsa yana barin wajen. Da kallo suka bi bayansa inda Marka ke kiransa. Bai ma tsaya ba ballantana ya san me za ta ce masa. Yana shiga ɗakin ya zauna saman doguwar kujera da ke falon. Ya lalubo lambar wayar dad ɗinsa. Bugu biyu ya ɗaga bayan sun gaisa ya ce dad, wai menene aka ce na zo garin nan? Ajman ni ma ban sani ba umarni ta bani akan tana son ganin ka. Jin daɗin ma bai san komai akan zuwan nasa bane. Yasa ya masa sallama ya kashe waya. Laptop ɗinsa ya ɗauko ya fara danne-danne a jiki. Sallamar Marka ita tana kwaɗawa. Amsa mata yayi a cikin yanayinsa na rashin son hayaniya. Shigowa ta yi ta zauna gefensa tana cewa. Ba ka jin sallama ne ko zama cikin nasara ne yasa ba ka iya amsa sallama ba. Kamar bai ji ta ba bai kuma sake amsawa ba. Dan shi ya san dai ya amsa. Duk da ya tabbatar bata ji ba amma bai sake magana ba. Ci gaba da danne-danne ya dinga yi a laptop ɗinsa kamar bai san da zuwanta a wajen ba. Yau na ga tsiya ni Marka. Wai kai wani irin mutum ne haka? Baka ji sallama ta bane ko kuma baka ganni bane? Yadda take magana ne tana ɗaga murya ga ta zaune gefensa. Ya sa shi ya masa fuska tare da dafe goshinsa. Dan shi har ga Allah baya son hayaniya a rayuwarsa. Rufe laptop ɗin da ke saman cinyarsa ya yi tare da cewa. Na amsa sallamar da kika yi ai. Yanzu ki faɗa mini meye dalilin kirana da kika yi akan na zo Adamawa. Kuma dan Allah bana son ihu da faɗa kina zagin parents ɗina. Kallonsa take sheƙeƙi sannan ta ce me kuma faron. Kallon ta yi tare da cewa bana son kina zagin su Amina da Dad kamar yadda kika yi a falo. Ki faɗi zancen da zaki faɗa a daren nan don gobe insha Allah zan tafi. Duk da ba son zaman garin nan kake yi ba kafin ka tafi dole ka je ka gaida ƙanwar mahaifinka. Wato mahaifiyar Nihal. Sannan abin da ya saka na ce ka zo ba komai bane illa alkhairi. Wanda na san za ka ji daɗi da farin ciki. Don ko ba komai. Ko baka yi mini magana yanzu ba dole wata rana sai ka yi mini. Kallon ta kafin ya kau da kai tare da jingina bayansa a jikin kujera. Ya kwantar da kansa idanunsa a lamshe kamar mai bacci. Ina matarka take da yaronka? Tana Amerika. Me take yi a Amerika? Wajen iyayenta take. Yaushe za ta dawo? Ban sani ba. Ya ba ta amsa a taƙaice. Sai ta sake jefa masa wata tambaya. Ina fatan dai ba sakin ta kai ba ko? Ko wata matsala ce ta saka ta tafi ko? Ba tare da ya bude idanunsa bai ce mata. Abin da ya saka kika kira ni kenan? Kai dai ka sani. Dama na kira ka ne don ina son na sake ƙulla danƙon zumunci a tsakanin jikokina. Bai ce komai ba ya ji muryar tana cewa ina son haɗa aurenka da Nihal. Bashir ya buɗe idanunsa da suke alamshe ya zuba mata su tare da cewa wai waye zaki haɗa auren da Nihal? Kai mana. To bana ra'ayi. Ya faɗa fuskarsa a tsoke. Kallonsa ta yi cikin kwantar da murya ta fara magana. Haba Ajmalu, kaga ‘yar uwarka ce Nihal. Ka yadda a yi auren nan don Allah. Saboda ƙarfafa zumunci tsakanin iyayenku. Kaga ita kaɗai ce jikata mace tunda iyayenku biyu da mahaifinka da mahaifiyarka suka rage mini. Ina son na ga na haɗa ku raye sunnar ma'aiki. Kaga ita ma tana masifar sanka. Ka tausaya mata don Allah ka aure ta. Murmushin takaici yayi tare da cewa
Ina da mata aiko, kuma bana ra'ayin auren mace biyu. Ka kyale wannan banzan ra'ayin naka, tunda ba inda aka ce namiji ba dole mace ɗaya zai aura. Shiru ya mata bai tanka mata ba, zuwa can ta ce, to ita yarinyar can da aka ce ka yi mata ciki ta haifa maka yaro fa. Na ji an ce 'yar shaye-shaye ce kuma karuwa ce. Ta baro gidan iyayenta ta shigo yawon duniya. Kuma na ji an ce kana shirin aurenta ko? Idan har Amatullah ce zan aura. Au, da ka auri 'yar uwarka mai mutunci da kima, ka gwammaci ka auri karuwa ko? Lallai ba shakka, ashe dama kai lalatacce ne ban sani ba. Dama lalatacce sai lalatacciya. To ka sani ba za ka taɓa aurenta ba, sai Nihal za ka aura. Wani dariya yi wanda ya saka ta saki baki tana kallonsa. Don bata saba ganin yana dariya ba. Au dariya ma na baka? Bai ce mata komai ba. Ya janyo laptop ɗinsa ya ci gaba da danne-danne. Duk surutun da take masa bai ce mata komai ba, ya share ta. Da ya ga surutun nata bai mai karewa ba ne. Bai da niyyar yin magana ya kalle ta ya ce ki fita. Da mamaki take kallonsa tare da cewa, ba zan fita ba don ubanka. Kai ka siya mini gidan ko kuwa? Idan baki fita ba da kafarki zan fitar da ke da kaina. Nan fa ta dinga masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da ya gaji da surutunta ne ya ajiye laptop ɗinsa. Ba zato ba tsammani ta ji ya yi sama da ita ya ɗaga ta. Zaro idanuwa ta tana zaginsa. Amma ko sauraron ta baya yi. Haka ya fita ɗauke da ita kamar ya ɗauki 'yar bebi. Jin surutunta zagin da take masa ne ya sa ni har da Sudais da ke zaune a falo kallon su. Sakin baki suka yi yayin da Sudais ke ta dariya. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai kan doguwar kujera mai zaman mutum uku. Ki zaman ki anan don kina damuna da yawa. Kada ki saka ni ciwon kai. Daga nan ya saka kai ya koma ɗakin ta da murzaki ya rufe. Cike da bacin rai ɗin Munir ya ce, haba Munir, da hankalinka da tunaninka kake faɗa mini haka? Shin yaron da kace tana da shi, ta taɓa yin aure ne? Kai kawai Munir ya girgiza cikin sanyin jiki ya ce ba taɓa yin aure ba. Kana nufin ɗan shege ne ta haifa? Abba. Mami ce ta kalli dadi da ke kallon Munir ta ce, ai gashi nan da kace ba zai auri ɗaya 'yar uwata ba, saboda tana shaye-shaye. To gashi nan bayan 'yar shaye-shaye kuma karuwa ce zai aura. Wacce ta fasa lalacewa? Don Hafsat ba taɓa aikata abin kunya ba. Dan cikin shege kuwa ai babban abin kunya ne. Kuma ku sani ba zan taɓa bari ka auri gurɓatacciyar mace ba. Tana gama faɗar haka ta fita, Dad ne ya mai da dubansa ga Munir ya ce, na san halinka kuma na san ba za ka taɓa zaɓen tumin dare ba. Duk abin da kai na san kana da dalilin yinsa. Ina son ka sanar da ni gaskiyar dalilin yanke hukuncin auren nan. Nisa waye sannan ya ba wa Dad labarin Amatullah. Tun ranar da ya fara ganin ta da haɗuwarta da Hafsat. Da yadda Hafsat ta shiga rayuwarta ta lalata mata rayuwa. Da yadda ta saka ta shaye-shaye, da yadda ta haɗa baki da wani ma'aikacin hotel. Aka yi mata fyaɗe ta samu ciki da koren da Abba ya mata. Har zuwa dawowarta ba abin da ya ɓoye wa Dad ɗinsa. Tsananin tausayinta ne ya kama Dad ɗin Munirar da ke jin sa har da kuka ta yi. Kuma Dad ya masa alƙawarin insha Allah gobe za a je gidan su Amatullah a nema masa aurenta. Cikin farin ciki ya rungume Dad ɗin tare da masa godiya. Daga nan ya tashi ya nufi ɗakinsa cike da farin ciki. Burinsa ya kusa cika, zai auri Amatullah. Marka kuwa tunda Ajmal ya dire ta akan kujera ta dinga zaginsa. Nihal kam jikinta ne yayi sanyi dan ta san buƙatar ta bata biya ba. Dan dai ta san tunda ta ga yanayin fuskarsa ta san ba nasara. To wallahi baka isa ba ja'iri mara mutunci. Kuma aure kamar an yi shi an gama. Kallon Nihal ta yi, kira mini ubansa a waya. Jiki na rawa ta ɗauki waya ta lalubo lambar Dadi. Ta kira bugu biyu ya ɗaga. Cikin girmama ya gaida mahaifiyar tasa. Ko amsa bata yi ba ta fara masifa. Ibrahim, ka haifo mana bala'i ban sani ba sai yau. Ashe yaron nan bai da mutunci ban sani ba. Wani yaro kike magana? Wani yaro kake da shi? Ajmal kike nufi? To kana da wani yaro ne bayan shi? Subhanallahi. Me yayi? Me yayi ma bai yi ba? Wai ni zan shiga ina masa magana haɗa shi aure da 'yar uwarsa. Shine yake cewa na fitan masa a ɗaki. Da nake fita ina masa faɗa shine ya cure ni kamar kayan wanki. Ya zo ya yi wurgi da ni kan kujera. Ya koma ya gargame ƙofa. Dafe goshi Dadi ya yi tare da kallon Ammi da ke kan kujera. Wacce ita ma shi take kallo. Ya ma rasa ta cewa. Don ya san tabbas Ajmal baya jituwa da Marka. Saboda ta fiye surutu da magana. Wanda shi kuma abin da ya tsana kenan a rayuwarsa. Haƙuri ya ba wa mahaifiyar tasa wacce ke ta ruwan masifa. To shi da ita sun daidaita suna son junansu ne? Ban damu da wannan ba. Aure ne ko yana so ko baya so sai an ɗaura shi.
na gama yanke magana. Tun kafin ya ce komai har ta katse kiran wayar. Kallon Ammi duk jikinta ya yi sanyi ya ce, kina jin abin da take faɗa ko? Jinjina kai kawai ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Gefe ɗaya kuma tana tausayin ɗan nata. Don ta lura ya daɗe da kamuwa da son Amatullah a zuciyarsa. Kuma ita ma kanta tana son ya aure ta ko saboda ɗa da ke tsakaninsu. Bata isa ta yi jayayya da maganar Marka ba. Don ko Abba ba zai yi jayayya da maganar ta ba ballantana ita. Amma damuwarta shine ta san cewa Ajmal baya son Nihal. Don kuwa zaman da ta zo ta zauna da su ta lura ba yadda Nihal ɗin ke shige masa. Sai dai san bai ba ta fuska ba. Don ta lura baya yin Nihal ɗin. Don ma wani lokaci idan ya ga idan Amma ne yake kula ta. Yanzu idan aka haɗa su aure a haka, ya zaman nasu zai kasance? Tunda baya son ta kuma ta fi kowa sanin halinsa. Nihal ce kawai za ta sha wahala. Tashi ta yi ta nufi bedroom ɗinta. Wayar Ajmal ta kira ta da karawa a kunne. Bangaren Ajmal kuwa tunda ya fitar da Marka a ɗakin, ya dawo ya zube a kan gado bayan ya rufe ƙofar da ki. Duniyar tunani ya lula yayin da ya limshe idanunsa. Fuskar Amatullah kawai yake gani a idanunsa. Tsawon lokaci yana haka har wayarsa ta soma ruri. Bai kula ba, idanunsa a limshe har wayar ta katse. Bai buɗe idanuwansa ba, kuma yana ji. Sake kiran wayar aka yi, sai da ta kusa katsewa sannan ya buɗe manyan idanuwansa a hankali. Kansa ya juya sannan ya miƙa hannunsa, ya janyo wayar. Ganin sunan amminsa ne ya saka shi sakin ajiyar zuciya sannan ya ɗaga wayar. Assalamu alaikum ya Amina. Jin muryarsa kaɗai ta gane cewa yana cikin damuwa. Amsa sallamar ta yi tare da cewa, lafiya kuwa na ji muryarka ta sauya kamar kana cikin damuwa? Nisawa idan shi bai ɗauki maganar Marka da muhimmanci ba. Dan shi kam ya ƙudiri niyyar cewa ba wanda ya isa ya saka shi auren wata yarinya da babu soyayyarta a cikin zuciyarsa. Don haka ya saki murmushi tare da cewa, ba abin da ke damuna Amina. Yaushe ka fara ɓoye mini matsalarka? Murmushi mai sauti ya saki tare da cewa, matuƙar ina da damuwa ba wanda zan fara sanarwa sama da ke. Don ni wannan abin ban ɗauke shi da muhimmanci ba. Dan da na san dalilin kiran wayar da ta yi kenan, da ban zo garin nan ba wallahi. Duk maganar da suke yi cikin harshen Larabci suke yin ta. Nisa amma ta yi tare da cewa, ka bi ta a hankali don ka san ba wanda ya isa ya yi jayayya akan maganar da ta zo da ita. Ko shawara ta yanke ba mai ja da ita. A cikin 'ya'yanta, idan kuwa wani ya yi jayayya da maganarta, to za ta sallama shi ne kamar yadda ta sallama wan mahaifinka. Babban ɗanta kenan, wanda har yau ba wanda ya san inda yake, ko maganarsa ba wanda ya isa ya yi ta a gabanta. Kuma na tabbatar da mahaifinka ba zai bari ta kai wannan matakin a kansa ba. Don haka ka ba a sannu, don idan ta ɗaga mahaifinka hankali kai ma ka san me zai biyo baya. Dan dai ta ci gaba da ba shi shawarar yadda zai yi lallaba tsohuwar nan su rabu lafiya. Ya amsa da to kawai don shi bai ga dalilin da zai sa ya tsaya lallaba ta ba. Sallama suka yi sannan ya katse kiran waya. Bangaren Munir kuwa tunda mahaifinsa ya amince kuma ya fahimce shi, da haka bai damu ba da aurensa da Ahmadullah. Bai da damuwa, don ya san dama Dan ne mai nemo masa auren, kuma ya amince da ya ji labarin yarinya. Don haka ya ji kaso 70 na damuwarsa ta ragu. Yanzu Mam ita ce matsalarsa don bai san yadda zai fahimtar da ita ba. Har ta fahimta kamar yadda Dad ya fahimta. Da safe bayan ya dawo daga sallar asuba kai tsaye ɗakin Mam ɗin ya nufa. Da sallama a bakinsa ya shiga ɗakin. Tana zaune bakin gado da alama sallah ta idan. Durƙusawa ya cikin girmama ya gaishe ta. Ta amsa masa da fara'a, wanda ta kwana biyu bata masa ba. Ina kwana Mam? Lafiya lau. Alhamdulillah, ka tashi lafiya? Alhamdulillah. Fara da fara'a ta yi tana cewa masha Allah. Ita a tunaninta Dad ya hana Munir auren Amatullah. Dan tunda ta ji Munir na cewa ta yi cikin shege, kuma tana shaye-shaye, shi yasa ta bar wajen cikin murna. Tana tunanin Dad ba zai bari ba. Zama ya yi cikin kwantar da murya yana cewa amma, na'am? Ta amsa tana mai zuba masa idanu. Dan a tunaninta zai mata maganar Hafsa ne. Dan a tunaninta gara Hafsa ɗin akan Amatullah. Mam, dan Allah ina son ki fahimce ni da kuma dalilina na wannan au. Kasa shi ta yi ta hanyar cewa, ba komai, ai yanzu ka gane gaskiya. Abin da nake hango maka, duk ya gara Hafsat. Mam baki gane ba ne. Ki tsaya ki saurare ni na baki labarin Amatullah. Wallahi sai kin sausaya mata.
kuma sai kin ƙaunace ta kamar yadda da ya tausaya mata ya amince da zan. Da sauri ta katse shi ta hanyar cewa ya amince. Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Zuciyarta ce ke mata zafi sosai, ranta ya ɓaci. Kuma ta san cewa idan har da ya amince nema masa auren yarinyar nan ba yadda za ta yi. Don neman aure dama uba ne ke yi ba uwa ba. Gashi yanzu ko ta yi masa asiri baya cin sa. Abin ya fara damunta. Dan a da idan har ta nuna kalar baƙi ta ce fari ne, Dad bai isa ya mata gardama ba. Shi ma zai ce fari ne ko da kuwa ba haka ba ne. Amma yanzu kuwa wai shi ne yake jayayya da maganarta. Kallon Munir ta yi tare da cewa, ka kawo mini yarinyar idan ka samu lokaci. Murmushin jin daɗi ya yi tare da mata godiya. Murmushin yaƙi ta yi masa sannan ta jinjina kai. Cikin farin ciki ya bar ɗakin zuciyarsa faratas. Ta masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.